A nan kuma manoman alkama da shinkafa a ƙasar nan sun fara yaba shirin gwamnatin tarayya na feshin maganin ƙwari a jihohi 11 na arewa ciki har da nan Kano. Dama kuma tuni ƙungiyoyin manoman suka ce sun jima suna kiran gwamnatin ta samar da irin wannan tsari, musamman ganin yadda suke asara lokacin girbe amfanin gona. Wakilin Saddam Musa Khalid na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto. Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin kulawar ma'aikatar gona da samar da abinci ta fara feshin magani a gonakin alkama da na shinkafa a jihohi 11 na ƙasar nan, a wani ɓangare na shirin ta na yaƙi da ƙwari da tsuntsaye masu ɓarna ga amfanin gona. Ministan Noma Sanata Abubakar Kyari da ya bayyana haka yayin ƙaddamar da feshin a birnin Kebbi ya jaddada barazanar da tsuntsaye da sauran ƙwari ke yi ga samar da wadataccen abinci a ƙasar nan. Ya kuma ce ƙwari na matuƙar illa ga amfanin gona musamman shinkafa da alkama. Saboda haka matuƙar ba a magance su ba akwai matuƙar illa ga manoma da ma yadda suke ƙoƙarin samar da abinci a ƙasar nan. Abdullahi Ali Mai Biredi shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoma reshen jihar Kano ya ce tsuntsaye da ƙwari sun daɗe suna yi musu ɓarna. Mu a nan jihar Kano mu ma muna kan gaba-gaba wajen matsatsalin musamman irin ƙwarin da suke damun mu ga manoma shinkafa da alkama. Yau idan kai shinkafa da alkama ta fitar da kai sai dai ko ka nemi net ko kuma ka ajiye yaro ko kuma abubuwa dabaru dai ga sanan daban-daban domin a ko tsuntsaye zaka ga lokaci guda masu yawan gaske sun taso sun dira a gonarka suna yin ta'adi. Bayan haka kuma akwai wata tsutsa ita ma da take zuwa tana shanye ruwan a shinkafar ko alkama ko kuma ta cinye jijiyar daga ƙasa. Wannan ba karamin asara yake kawo mana ba da kuma koma baya wajen samar da shi kansa wadataccen abincin. Don haka muke ƙara godiya ga shi mai girma minista musamman shi shugaban kasa da ma ya yarda har ya amince a shigo domin a yi feshi. Wannan feshin mun tabbatar mu a nan jihar Kano matukar idan an yi to insha Allah abubuwan da muke samarwa da muke nomawa za a samar da ninkin ba ninkin. Shi kuma Ismail Usman Adam Mai Tsangaya ɗaya ne daga cikin 'yan ƙungiyar manoman shinkafa a yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu a jihar Jigawa. Ya kuma ce gwamnati na ƙoƙarin magance matsalolin manoma a yankinsu da ma jihar baki ɗaya. Alhamdulillahi wannan gagarumin abu da ya faru daga gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wasu jihohi daga cikin jihohin da suke cikin wannan ƙasa za ta yi wannan gagarumin aiki. Ya muna matuƙar farin ciki da muka samu kanmu a cikin wannan tsari. Mu dama jihar Jigawa, gwamnatin jihar Jigawa tana ta ƙoƙari ta gaya za ta yi ta wadata 'yan jihar Jigawa da abinci da kuma maganin zaman banza.